zo. Ciki ne. Akwai ɗan ruwa ne a nan ne yana son ruwa ne. Da babu ruwan nan. A'a ba dai. Ya ƙare a cikin ruwan kuma ba ba yi. Ruwan ta wanda aka yi. Burkina ga can ruwa a cikin can idan ya sha ko ba ma matsala ne. Aka yi san wannan kuwa? A baka dai farauta ba mago? Ai. Ruwa ne mai kyau. Ya gwada masa aikin madara aiki. Subhanallah sannu. Wannan